Hi guys, barkanmu da kasancewa da cikin wannan channel namu. A yau dai muna tafi ne muku da wata sabuwar wallet da aka bude wadda ake ce mata Mara Wallet. Wannan wallet din tana taimakawa ne wajen yin storing duk wani cryptocurrencies naka. Wallet ce wadda zaka zo zaka yi ajiya na coins, zaka yi ajiya na tokens, ko zaka iya yin ajiya na NFT a cikin wannan wallet nasu. Kuma zaka iya yin siya da sayarwa, zaka iya yin exchange, zaka iya trading nasa da abubuwa da dama cikin wallet din nan. Nan shine step na farko wanda zaka zabi language naka. Idan ka zabi language gashi nan misali ka zabi English sai ka danna continue. Wannan shine wajen status picture nasu, wato notification, fast notification, domin su notify naka yaya cikin wallet nasu yake, domin sanar da kai yadda wallet nasu yake da kuma yadda amfanin ta yake. Sai ka danna next, sai ka saka email naka anan domin kai verify din account naka. Da zarar ka saka email naka, abin da ya turo mana gaba shine sai ka matsar da wannan abin domin ka tabbatar da cewa you are not a robot. Dai ana turo mutane irin wannan abin ne domin mutum ya tabbatar da he is not a robot, he is a human being. To da zarar sun turo maka email din, abin da zaka shine sai ka shiga open email. Da ka shiga sai ka je sai ka duba ka ga a ina ne suka turo maka email din naka. To da ka yi confirming din email naka, abin da su turo maka shine sai ka sa referral code din da aka turo maka a nan wajen. Idan ka sa referral code din, wanda zaka sa din shine sai ka rubuta Zhaecksmd, shine wanda muka yi inviting naku. Idan ka sa shi shikenan sai ka danna continue. Idan ka danna continue kuma za su tambaye ka suna buƙatar information naka. Sai nan wajen abin da zaka yi sai ka saka first name naka, wannan ka sa middle name naka, nan sai ka saka last name, nan sai ka sa date of birth naka, sai ka sa phone number ka na kasan ka a nan wajen. Kasan nan kuma idan ka zo sai ka saka good a nan, sai ka danna kan wannan ma, in ka danna shi shikenan abin da zaka danna sai ka danna submit. To shikenan abin da ya rage sai su create din wallet naka. To step din gaba kuma shine za su zo wajen za a yi verify din phone number naka. Za su turo maka code ta number da kai register da shi. To kamar da kuke gani mu gashi na sun turo mana, in ka jin kasa gashi na za a gani 296234 296234. Shikenan abin da ya rage kawai za su create din wallet din naka. A nan wajen abin da ya kamata kai sai ka danna agree domin kai continue. Shikenan wallet naka yanzu an riga an create nata. To yanzu za mu shiga domin mu nuna muku yadda cikin wallet din yake. Na farko shawarar da suke baka shine kai protecting din account naka da pin code guda 4 da kuma biometrics. Biometrics kuma shine thumbprint. Kaga yanzu sai mu saka pin code din da muka yi ra'ayi. Anan kuma sai ka saka biometrics naka, wato sai ka sa fingerprint naka. Shikenan gabaki da riga yin setting din security naka. To kuna gani daga budewar ma gashi na sun ba mu kyautar $2 wanda take daidai da kimar Mara daga yin sign up din mu. To abin da ya rage kuma shine start verification. To start verification kuma suna so ka yi verifying din wallet naka ne, saboda a ce ka gama duk wani KYC ta dalilin da zai baka damar ka tura da kuma karba. Saboda in zaka tura mutum ya kamata a san cewa wannan wanda kake tura wannan ga garin su, ga kasarsa, ga namban sa, ga kuma national ID card nasa. To kai ma ana buƙatar haka a gare ka, saboda kai ma zai yiwa ka tura wani kuma zai ka karbi wani, saboda a tabbatar da cewa wani bai cuci wani ba. Sai ka danna confirm, a sai nan sai ka zabi country naka. Kun ga mu yanzu sai mu zabi Nigeria. BVN number ka sai ka sata. Idan kuma har baka sanya BVN number naka yake ba, hanya mai sauki shine sai kai dialing wannan *565# za su turo maka BVN naka akan number da kai BVN nan. To bayan ka saka BVN din naka kawai sai ka danna continue. Kana danna continue sai kai confirming cewa wani BVN naka ne. Za su proceeding ko sai ya tafi tare da yin verifying din wallet naka. Ka gani, thanks your submission has been received, now let us verify your identity using the BVN number. Shikenan yanzu abin da ya rage shine sai ka dau selfie na fuskanka. To gashi na kamar da kuke gani suna yin verifying din identity namu. Bayanai da muka tura musu da kuma selfie din da muka dauka tare da BVN number namu suna yin verifying nasa. Kamin su gama kuma sai su turo mana cewa verification din yayi a bai ba. Sai ka danna finish. Ka danna finish kuma za su kawo ka cikin wallet naka. A cikin Mara wallet din nan kuma nan shine dashboard naka. Kamar da kuke gani ga nan home, ga nan market, ga kuma nan wajen shine yin transfer ko kuma yin swapping. Nan kuma shine activities naka da wani aiki da kai, ga kuma wajen setting naka. Wannan shine abin da suka ba mu $2 na lokacin da muka yi sign up din nan. Wannan shine portfolio namu, nan kuma shine wajen referrals, wannan kuma shine wajen academy. Idan kana so kuma a ce ba a ganin balance din da yake cikin wannan wallet naka, shine sai ka danna wannan domin za su dauke shi. Kyautar Mara tokens kuma da suka ba mu shine wannan da kuke gani a nan wajen, shine wanda yake kimanin $2.
kuma yanzu idan ka shiga wajen mara tokens din nan zaka gani ba za ka iya yin amfani da shi ba har sai idan an riga an yi launching mara tokens din nan. Da zarar an yi launching nasa kuma za ka iya yin withdraw nasa. Bugu da ƙari kuma idan kana so kake samun wannan mara tokens din shine kai inviting duk mutum ɗaya idan kai inviting to kai kuma za ka ke samun mara tokens na kimanin $1. Ka daga zarar lokacin da aka zo yin launching nasa kai kuma za ka iya yin withdraw ɗinsa. Bugu da ƙari kuma shi wannan shine Nigerian naira naka kuɗinka da ka sako cikin mara wallet din nan domin yin ajiya. Idan kuma kana so ka duba kasuwa ne sai ka shiga wajen market din nan. Idan ka shiga wajen market din nan za ka ga duk wani coins da kake gani da kuma duk farahin su a kudin Nigeria. Ba za su saka farahin su a kudin dala ba, za su saka mana kudin su ne a cikin farashin dala. Ga san su Bitcoin ga farahin sa, Bitcoin Cash ga farahin sa, ga nan su Cardano, ga nan su F coin. Kowanne za ka gan shi gashi nan. Sai wannan kuma shine wajen yin trading, yin depositing da kuma yin swap. Kamar da kuke gani gashi nan zaka iya trade, zaka iya deposit, zaka iya withdraw, amma kuma ba zai ka tura funds ba daga wannan zuwa wannan. Shi ne zaka iya yin trading din cryptocurrency, zaka iya yin withdraw nasu, zaka iya yin depositing. Sai na gaba kuma shine wajen activity. Wajen activity kuma shine duk wajen wani history wani aiki da kai a cikin wallet din nan. Sai wajen setting kuma shine inda zaka zo ka kai setting din duk wani abu na account naka. Gashi nan kamar da kuke gani. Har wajen security da wajen data da language duk da wajen currency nan ne zaka setting nashi. Wannan shine kaɗan daga cikin mara wallet da muka ce za mu kawo muku. Saboda haka kada ku manta ku mana subscribe a wannan channel namu kuma ku ci gaba da biyo mu sai mu haɗa bidiyo na mu na gaba. Thanks for watching.